da fita zan yi kuma normal ko? Normal. Daga idan haka kuma na ga karuwa fara'a da ke Kai ma mutumi da yau a cikin kuɗi nake wallahi Allah wallahi. Ko gwamna ne ganka? Wani gwamna kuɗin ka da gida wajen tanilin dinnan da dai da an su dan me dubu ɗari ma ba zai nuna mun kuɗi ba. Allah wallahi na gaya ma ga su nan kuɗi na gaya ma iya kuɗi. Ka ga ɗaya biyu biyar shida bakwai takwas tara a ɗaya ta saka ai. Allah wallahi na gaya ma mutumi da. Ai gaskiya dai ana sanarwa kuma kaga a rediyo ya kamata a ce duk wannan kuɗin kun dinga rage sa. Wanne daga ciki amma ba nawa ba. Ba dai nawa. Dan kaga jiya ma ni wallahi Allah na kai na wani ki ba kaga ba ma ba su yi ATM din ba ma kaga jiya suka bani ya kamata a ce na ne ka da wasa. Wani account wala ai babban account ne. Shi ne ya ga. Ba yana ga. To yanzu me kake nufi da wannan kuɗin da jikina? Na ji ka ce za a daina karɓar su. Kenan dai amma ya kamata dai ka je ka da wasa account. Karfe nawa ba abun wani kan na labarai. Ai karfe 12 da minti 7. Ya kasa na dan maharata. Labaran duniya daga tashar DYC Radio. To a cikin labarin za ku ji cewar gwamnan banki wato Godwin ya fitar da sanarwa a daren jiya cewar an daina karɓar kuɗaɗe saboda sakin sababbin kuɗaɗe da aka yi, saboda haka mutane a hattara idan aka baka kada ka karɓa in dai ba sun kasance sababbi ba ne wanda ake da su wannan Yanzu nan ma siyayya zan je in gida inda ya san ba a tsaya za a yi ba Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai mai gida, ba ni kaci. Ka to iri? MTN da ka bai na jaka guda. Okay to. Allah ya ne ka bani kuɗin yanzu. An dena karba. Allah ya ne ka sai ka kwata. Me kake nufi da haka? Allah ya ka sai ka kwata. Shekaran ji aka yi karba. To kuma yanzu na je wajen mai adahin nan na an so bani. To kuma kai da ka bada ajiya da ma su zai baka tunda shugaba yi. No. Lafiya?